Mata ko karuwa kashi na biyu. Fadila na ƙarasawa, wata cikin ƙawayenta ta ce, kawar karuwai an iso kenan. Murtuke rai Fadila ta yi tana kallon ta da cewa, Amina Umar ba na son rashin mutunci wallahi. Ke kullum yadda za ki ɓata min rai shi ne abun nema na da kike to wallahi ya ishe ki. Ita ma Amina na cikin zafi ta fara maida mata martani. Abin kamar da wasa, mutane suka taru a gun. Sai da aka raba su daga bisani Amina Umar ta bar gurin cikin asala. Sai ya rage daga Zainab sai Yunus sai ya rage daga Zainab Yunus a gun sai Fadila. Nan Zainab ta fara rarrashinta tana ba ta hakuri. Nan ne Zainab ta ɗauko zancen Zakariya. Wai Fadila ya Zakariya ne ya fa kira ni ya ce ya zo ko kula shi ba ke ba. Wa kike da shi sama da Zakariya? To ni wallahi na fara gajiya da sulhu. Kawai zan ce masa ya haƙura kawai. Fadila ta kalle shi tana cewa, na sani Zakariya, kin gan shi da ɗan uwana ne amma wallahi duk sanda na gan shi raina yana ƙuna. Kuma da kike maganar ruwa nake da shi. Banda Zakariya ki sa ido za ki gani cikin Alhaji Mansur da Aliyu sai na auri wani. Zainab ta ajiyar zuciya tana cewa to Allah ya sa mutanen kirki ne. Allah ya mana zaɓi na gari. A nan gida kanin baban Fadila kuwa Aminu zaune yake cikin falonsa yana rarrashin matarsa da ke rusa uban kuka. Don Allah ki hakuri Jamila. Duk yadda Allah ya jarabci bawansa babu yadda ya iya. Kuma haihuwar nan wallahi Allah yana sane da mu ki daina kuka. Ya ja dogon numfashi yana cewa ni wallahi ma babban abin da ke damuna Fadila ce. Nauyi ne a kaina na kula da yarinyar nan kuma ina iya bakin iyawata. Tunda ta fara kula wannan karuwan sam hankalinta baya kwanciya. Gashi ta ma ina wani zubin ba ta san inda ma ta gashi ta ma ina wani zubin ma bata san ina ma ta faɗa ba. Tsoron ta ja mana abin kunya nake ji. Matar shi Jamila ta ajiyar zuciya tana karasa goge guntun awayenta. Tana cewa ka san Fadila yarinya ce mai hankali da tarbiyya kuma ta san me take. Allah ne san dalilin haɗa ta da wasu watakila ta zamto silar shiryuwarsu. Aminu ya ce zan je wa inna da maganar aurenta tunda Zakariya na son ta kawai a bashi domin mun yarda da tarbiyyar shi. Jamila ta ce Allah ya sa hakan ne fi alheri. Amma Fadila yarinya ce mai ilimi. Idan Zakariya ya same ta ya more. A nan gidan su Ummi Baby abinci suke ci suna irin mazajensu. Ruma ce ta ce ni fa ina je zan yi tafiya zuwa Gombe. Ras gaban Farida ya faɗi ta tsaya tana kallon Ruma. Gani hakan ya sa duk suka kwashe dariya suna kallon ta. Ruma ta ce ai ni da Gombe har duniya ta naɗe. Ummi Baby ta kalle ta tana cewa mutum da mahaifin shi kina faɗa yan uwa a can. Farida ta ce to ke kina zuwa Nijar ne? Gara ma ni ba ni da iyaye. Faɗuwar Fadila ɗakin ne ya sa su shewa suna murna. Ta kalle su cikin girmama tana cewa wato kun manta da ni saboda kuna gudun nasihar da nake muku ko? Da za ku bi ta tawa ku tuba ku bi Allah domin wallahi kuna da sauran lokaci. Shekewa da dariya suka yi irin ta 'yan bariki. Ruma ce ta kalli Fadila tana cewa ke Fadila mu fa ba ma jin kira mun san daɗin karuwanci. Mun san kowane namiji kawai idan za ki faɗo a yi da ke shi ne magana. Baby ta ce ƙwarai kuwa domin da za ki karuwanci wallahi za ki waya yadda kike da sama da ƙasan nan duk kin fi mu. Kina da kayan aiki Fadila kawai ki faɗo. Farida ta ce ni ma dai abin da na gani kenan. Kin daɗe kina burge ni. Ruma ta ce to kin ji kina burge mata bare kuma maza. Tafa suka yi suna dariya. Fadila ta ce Allah ya ganar da ku gaskiya. Amma wallahi ina ji muku tsoron mutuwa ta riske ku haka babu abin da za ku ce da mahalicinku. Ummu Baby ta yi saki tana kallon Fadila. Ni nan ma da kika gani garin babbar harka zan koma. Saboda wannan taron da ake na kyawawan karuwai ya kusa. Za mu je mu shoshale mu iskance da mutanenmu. Wai ya zubillahi Fadila ta faɗa. Ummi Baby ta kwashe da dariya tana cewa ni fa yau gidan wani zazzafin alaji na nufa. Don haka bari na tashi na yi wanka. Ruma ta ce ai ni ma yau ba gida zan kwana ba akwai babbar harka. Wai Farida ya kike ƙare da Alhaji Nuhu ne? Farida ta ce rabu da ni da kwarton banza kin ji dariya suke saki. Yayin da Fadila ta ɗaga hannu sama tana cewa ya Allah ka shiryar da mu ka shiryar da ƙawayena su dawo anya su koma wajen ahalinsu su yi rayuwa mai kyau.
Da yaran suka ƙara tuntsirewa da ita suna tafawa da junansu. Sai mu fitattun karuwai uku. Karuwanci daɗi wallahi.